Alhamdulillahi masu sauraro, kamar dai yadda muke kawo muku bayanai akan Bello Turji da yadda yake aikata abubuwa na ta'addanci. To a yau dai wannan ƙarya ta faru ta ƙare, inda shugaban 'yan bindiga wanda kuka fi sani da Bello Turji ya faɗa hannun sojoji a garin Zamfara. Kuma wannan mutane dai sun kama shi ne inda ya kai wani sumame a wani ƙaramin gari. Yake so ya kame garin nan ya mallake shi ya zamo da shi sansaninsa. Kuma an kama wannan mutumi an kai shi inda za a hukunta shi kuma zai girbi abin da ya shuka. Kai dai kawai ka ci gaba da bin mu a cikin wannan channel ta Arewa Top Hausa News don samun labarai da dumi-dumin su akan wannan kes da ake yi tsakanin sojoji da shugaban 'yan bindiga wanda Bello Turji. Wanda hakan ne ya sa wasu daga cikin yaransa suka ɗauki alwashin ganin cewa sai sun kawo ƙarshen wannan abu. Duba da yadda aka tursasa musu shugabansu aka fito da shi bainan nasi a haka. Sannan kuma sun fito da wasu sababbin makamansu inda suka yi bidiyo kuma suka ce da wannan za su tarwatsa wannan ƙasa tamu ta Najeriya. To masu sauraro, mu dai wannan ƙasa tamu ta Najeriya sai dai mun ta mata addu'a. Duba da yadda abubuwa suka taɓarɓare kuma ake ta abubuwa wanda ba su dace ba. Kawai mu dai Allah ya shirye mu, Allah ya sa mu dace, Allah ya sa aljanna ce kuma Allah ya ɗauki ranmu akan musulunci. Sannan kuma a ci gaba da danna subscribe akan wannan channel ta Arewa Top Hausa News. Mun gode da yadda kuke ƙoƙarin kasancewa masu sauraro. Mu haɗu da mu da ku a wani bidiyo namu na gaba in Allah ya ba mu iko.